Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan fo sina irga ba irma faham ka bai kan arabai no gwanin gai sanya sai fo kigite igine ridan nasi ghayatan la tudrak wala yudrak. Ine ridan nasi adamai zai wani yarda, borai wani yarda, can fa harno kan borsato kan isato. Danga adamai zai kulum yardan ga. Objectif no danga harno kan iga binino amma kan matkul kan cinni na binin da ni sidwa. Objectif no kan ishinga atender. Ngono gite matinin bai matkul kan cinni te kan ganan adamai zai kulmu banin ikulmi yardan ga asihingite. Asihingite bora kulmu banin asihingite bora kulmu yarda. To din sai dingo gin bafunate. Nin faham ka bai kan wallahi matawa kan nigo bafunai da filana da filana yango kan cabkin gai gaba ai to falilahi alhamdin da ino charbande. Borai wo mu kan ne ibartarai du borai wo foyan mu kan cabkin gai gu korne ni ha maskoi ne dulu dole ne gidan kala borai di mu bani matkan borcin do bani. Wadina asihingite. Agi hingite bumbo da aran kwar borai no gu korne nin tarai bor foyan mu banin. Agi hingite tarai borai mu korne nin aran kwar borai mu banin. Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam nga wo borai kan sintinga ibartarai ga alasirai a wani beraino. Aran dingo ga a wani ibartara da alasira kita sai ikwaru ndora na sinti. Irko di alaihi salatu wassalam nga mo tarai borai do haraino ibartara sintin mangano ibartara du gabi tiksa bumboda ngono gete a wani borai bimana a wani babo berai yanno. Abila habiyan aba jahal yan ingeno ne ibartarai ga babur kulya. Aran di irko di amma wani ibarera borai kan ni ibartarai hawa ga ka babura kulu boryan no kai yanga kai ase babu nan gura bumboda alada ga. Wadin saran di har no kan adamai zai wo mune bora kulmu banin bora kulmu yardenga asihingite mu goidi borai kai yango no. Mu goidi borai kai yango ridan nasu gayatan la yudrak. Borai mi yarden gawo can fa harino walir mine harno kan borga binno amma asibai gita asingiti mine ni mine nugo kurara wal kwara kurra bora kulmu banin asingiti. Adi mona asingiti bora kulmu wanjinin. Matkul kan te boryango ni kan gabanin boryango ni kan wanjinin to bor kulmu wa bai wane ga mu wane da ne lakalora nim goranda. Didai nigo bafunai do ne to bor fo kunno ni sidi kan za adinin agama dukuringi binara ni mo haya min lakal tunani. Bor kul kan faham do ne to nguno a wani bafuna har kulno sigara sai kan gatinindi. To amma din mun bai wane ga nimne ni wo ka dai ti hankan ne nim kanu bora kulse bora kulum banin to wallahi ni go gin bon ta bandi no zama har no kan site.